Gaba dai Umar gaba dai na gegima mai halin girma. Umar malam Haladu ɗan gegima na ta yaba ka. Abinda ka yi wa al'ummar ka ba sabancewa ba. Ga malam Umar nan ɗan Haladu mai san al'ummar nan. Ga malam Umar nan na gegima mai kishin matasa. Mai zakin kabar shi da Allah bai kare ka ne ba. Mai so kan kabo ne bai san da yake ba. Mai shuka ya girba shi bai raina babba. Ai kowa na shi ne malam Umar shi bai da bare. Malam Umar amana ne ko da shi da akwai fahimta ne. Kai aljanna ne mai masoya